ta ci sa'a. Da'awa la yatahaddathuna an-nas cewa muna kashe mutane, domin kuna kashe mutane a ce a ai barbariya ne, ina ai wurin ma annabin su suka koya addinin su, addinin zubar da jini. A lokacin da muke kokarin mu ja mutane su ga kyan musulunci, sai zama muna me koransu. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Haka ake so kwadaitar da mutane addini. Wa qulu lin nasi husna, mun ga gaya mutane magana mai kyau. Amma irin wannan hamajiya da tsanani da yake baya cikin shari'ar musulunci, har dai aka samu malami yana kumfan baki yana cewa zan kashe ko a kashe ko a wannan abubuwa, waye ba shi izinin ya kashe wani? Sun ga kawo hadisan da ba su fahimce su ba. Ba mai ikon kashe wani sai shari'a Allah, kuma sai nisabin shari'a ya cika ake kashe mutum. Lokacin sahabbai kai fi jahiliya, sayyidin bawa shine sultani, shi yana so ya kashe shi, dukiyar shi ce. Ba ku ga Bilal sayyidin shi yazo yana azabta shi ba ma suna so su kashe shi? Waye yan tashi ya dawo kakashin wa? Abubakar muka yan tashi, in ba haka wasu kashe shi. Ammar bin Yasir ba su ma suna su kashe shi ba, har ya karya ya kafirta. Sayyidi yana da iko akan bawa, domin bawa dukiya ce, kamar mutum da jakin shi, kamar mutum da ragon shi. Wani zai tambaye ka in kayan ka rago? To haka yake bawa da. Saboda haka abinda ake ruwaitowa cewa anna rajulan qatala ummi waladihi aw ko wani irin Hafsa qatalat jariyata, wayannan daman kayan su ne, amma yanzu akwai bauta. To ina kake da bauta da zaka ce zaka dauki hannu ka kashe wani? Duk wanda ka kashe sai hukuma ta kama ka. Mutum zai ga matar shi da kato akan gado, in ya kashe ta kisas. In ya kashe ba shi ba, ita din. To awai zai wanda ya kashe namiji a yakin banza, domin bata bude kafa ba zai je. Wanda ya kisa ya ga, amma ka tambayi me hukuncin in an tabbatar da sun yi zina, me hukuncin? Amma ba kai za ka yi kisan ba, wa zai yi? Hukuma. Amma in kai kisan har gara zinan da kai, domin ta za ta yi tuba tun da nisabi bai cika ba. Saboda haka ba mai ɗaukan doka a addinin musulunci, shine addinin mu, addinin civilization. Mu muka koyawa barbariya. Kuma abinda ba su gane ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna yanayin da za mu shiga. Yunqadanna urwal islam urwatan urwa, kamar igiya ce za a dinga warware ta sili haka za a warware musulunci. Ya ce abun farko da za a warware shi ne hukunci na ƙarshe, sallah. Har sallah ma sai ta lalace, ko ba ta lalace ba ma? Yanzu da kyar muke ƙoƙarin tsare sallah kada ta lalace. Daga mai magana cikin sallah, wanda ya magana cikin sallah shi ne. To da yawan su ma sallar da suke ba su iya sallah ba, wai su ne za su yi kisas. Sallah ma ba su iya ba, balle ka zo babin tauhidi. Malamai ne da rawani da komai, ba su san tauhidi ba, har gara mushriki na Makka a wurin sanin tauhidi da su. Domin mushrikin Makka in tsanani yayi tsanani, wurin wake komawa? To shi wannan sai koma wurin waliyi a kabari. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rarrage musulunci har ya zo ya lalace. Saboda haka duk zamanin da ka samu kanka sai ka yi ƙoƙari ka riƙe, domin ya ce duk lokacin da aka warware wani sai mutane su bi ma yalihi, abin da ke kusa da shi su rirriƙe har a zo ga sallah. Domin Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka Allah ya jarabe mu wannan zamani, an warware hukuncin musulunci. To abinda ba su gane ba, cewa da
lokacin da ake tabbatar da musulunci, daular musulunci ita ce darul islam. wadda ke wajen darul islam ita ce darul harb. haka duniya aka raba ta, darul islam da darul harb. su kuma wanda ba musulmai ba an kasa su kashi biyu. akwai kafiri harbi wanda ake yaƙi da shi, akwai kafiri mu'ahad, kafirin da aka yi alkawali da shi. wayanda aka yi alkawali da sunan kuma sun kashi biyu. kafiri mu'ahad zimmi zai yi biyan jizya ya zauna a garinmu yana fatauci, mu kare shi akan sharuɗan da muka yi da su. akwai al-musta'man, shi ba zimmi ba ne, ba jizya yake biya ba. wa in ahadun min al-mushriki nastajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amanahu. wanda aka ba amana, kamar yanzu a ba wani visa shigo ƙasar ku, ba zimmi ba ne. wayannan kafiran da kuka gani a cikin ƙasar Najeriya musta'manun ne, ba zimmiyin ba ne, ba muna karɓar jizya a hannunsu ba ne, suna bin dokar musulunci. la, musta'manun, mun zauna da su ne, muka yi mu'ahadan kowa ya zauna aminci. to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nafsan mu'ahadan lam yara رائحة الجنة وإن وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 40 عاما. duk wanda ya kashe wani rai da aka yi alkawalin za a zauna lafiya da shi, ya kashe shi, ba zimmi yake magana fa nan, mu'ahad, wanda aka yi alkawali da shi za a zauna da shi lafiya, ya kashe shi, to shi wannan da ya kashe ba zai ji kanshin aljanna nisanta shekara 40 ba. sai ka ce to ai ya zagi annabi ko ya zagi Allah bai gaya maka zai zagi annabi, zai zagi Allah. wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa